sun daɗe ba su shiga ba ta wajen ɓangaren aure, musamman mata wannan suke ba manema. Muna ba da magunguna kuma ana samun nasara fiye da yadda ake zato. Mun tanadar muku da magunguna kamar wanda ya shafi larura ta ciwon basir, basir mai tsatsaga dubura, basir mai fitar jini. Insha Allahu duk wanda ya zo wannan cibiya tamu zai samu biyan bukata da yarda Allah. Masu lalura irin ta sanyi mun tanadar muku magunguna wanda suke kashe sanyi da yarda Allah, ko da sanyi ne mai zubar da ruwa, ko sanyi mai sa ƙuraje a jiki, ko sanyi wanda zai zamanto mutum ya ji kamar kiyashi yana bin sa a jiki. Hakika mun tanadar muku da waɗannan magungunan da yarda Allah duk wanda ya zo za mu share mai hawayensa.